Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku like wannan bidiyo, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganan gaskiya ba mu ga dalilin da zai sa a ce Najeriya ta shiga yakin da za a yi da Nijar ba. Najeriya da Nijar sun wuce ma a ce ɗan Juma da ɗan Jummai. Sun kai matsayin da za a ce Hassan da Husaini. In kuka lura koda a cikin sunan Najeriya da Nijar, spelling IA ne kawai ya bambanta sunan Najeriya da Nijar. Daga zaran ka ƙara I da A a gaban sunan Nijar, ita ma ta dawo Najeriya. Muna da dogon ƙawance, muna da kuma dogon tarihi na alaƙa mai kyau tsakanin mu Najeriya da Nijar. Idan muka tuna musamman mu yankin arewacin Najeriya, lokacin da ko in ce dukan Najeriya gaba ɗaya, domin Biafra ai ba ta zo zallan don arewa ba ne, ta zo ne don ta rusa Najeriya gaba ɗaya, ta kafa wani daulanta na musamman daban. In dai ba mutum Inyamuri ne kawai da iya ce zai adawa da Najeriya da Nijar saboda ta kasance ta dakatar shi daga kafa ƙungiyarsa na Biafra. So amma a matsayin Najeriya ta ƙasa, Nijar ta mana alfarman da sai dai mu shiga tsakanin sulhu da neman zaman lafiya, ko ma yaya ne, ko ya kira su a tsakanin sai dai mu ƙoƙarin mu sulhunta, ba mu shiga ba. Yawwa, ganin cewa duk da wasu suna lura da cewa ai gwamnati aka kabar, sai zamanto Najeriya da ta yi yaƙi don ta karɓi gwamnatin da sojin yanzu ta karɓa, ita ma ta dawo kuma gwamnatin Nijar ɗin. In muka ce da mu yaƙe ta still ita ma, ko a sojan ko a farar hular, mu a wurin mu duka Nijar. Tun da yanzu ko da a ce mu za a ci mu da yaƙi ko wani abu a kawo mana hari, ba mu da wani mafaka inda da mu fara ƙoƙarin kai kanmu mu tsira da ya wuce Nijar ɗin. Haka su ma in wani abu ya dame su ko ya fitine su, ba su da wani mafaka inda da su zo su yi ƙoƙarin su kwaci kansu da ya wuce Najeriya, saboda ga su mun fi kusa da juna, kuma muna da hulɗa na jakadanci tsohon lokaci. To gaskiya mu ba mu ga dalilin da za a sa Najeriya ta shiga yaƙin da za a ce a yaƙi Nijar ba, in ba a kawo maslaha da sulhu ba. So a lalace, mafi lalacewa shine a ce Najeriya ta zuba ido, ba ta yi wani ƙoƙarin da ta ga cewa ta samar da sauƙi ko maslaha ba, amma ba ta wuce sahun gaba domin yaƙi ba. Saboda la'akari da abubuwan da suka faru a baya na harkar jakadanci da ƙasar, wadda so samu ba a ce nan gaba sun samu ƙarin kusancin da za su samar da kuɗi ɗaya da suke amfani da shi, wadda zai zamanto tsakanin Najeriya da Nijar ko duk kuɗi da ake amfani da shi. Amma a sanadiyan shishigi da ita ƙasan Faransa take yawan yi, hakan ya sa gaskiya yawanci al'amuran bai kasance a bisa tsarin da Najeriya tana nan daban, Nijar tana nan daban, saboda su har yanzu mulkin mallakan da ake musu ba a fasake musu mara ba. Mu dai da tsiyan mu dai mu yi wani abin da ya kasance a Najeriya daga mu karan kanmu ne, amma ba wa tilasta mu ake, ko kuma ana mana wani mulkin kama karya, ko kuma ana juya mu yadda aka ga dama ba. Sai dai in ba ta yi kyau ba, mu ne muka yi ganganci ba mu bari ta yi kyau ba. Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku like wannan bidiyo, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode.